Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, kamar ka ba za a samu ba. Hanyar kare kamar ka ba za a samu ba. Hanyar kare kamar ka ba za a samu ba. Mabai da ulkalki a yau ma kai nake sakawa. Ƙararren harshe in wake santali nawa. Ya ban zunubai na don wanda bai taɓa zunubi ba. Hanyar kare kamar ka ba za a samu ba. Ya kai salati rabu wanda ya girma aunawa. Bai mamatin wanda kake ta nunawa. Ali sabai ba zan yi bayan ku dauce ba. Assalamu alaika ya farko a farawa. Assalamu alaika ya ƙarshe a aikowa. Assalamu alaika kyakkyawa a kyawawa. Assalamu alaika mai sawa mai anawa. Assalamu alaika ya farko a bautawa. Assalamu alaika a musamu da mujidawa. Hanyar kare kamar ka ba za a samu ba. Yau yaban nan namu zami kan fifiko ne. Don magane da yayi daban cikin mutane. Idan wasu sun gane waɗansu ba san ba su gane ba. Rabu dai ya yi shi tun bai kage Adam ba. Haskensa aka sa wa Adam sai ya zama babba. Yayi bauta da bai a haske tun bai kasanta ba. Hanyar kare kamar ka ba za a samu ba. Dukan annabawa sai da Allah ya tara su. Akan su bi shugaba idan ya zo a ƙarnin su. Sai da suka amince sannan Allah ya saka su gaba. Aiko hakan akai sai da ƙarshe sannan ya iso. Ya zo da shari'arsa Allah ya tafi da shari'ar su. Ya ba shi komai ba kamar yadda ya ba su ba. Hanyar kare kamar ka ba za a samu ba. Idan ya yi hukunci sai ya ce da shi ya yi daidai. Idan kwa ya yi magana ta yake shi ne ya faɗa dai. In ko aka taɓa shi ba sai ya rama da kansa ba. Sanda zai jikinsa sai ya yi shi daban da dukan jiki. Baya atishawa ya hamma tari sake. Baya juyawa bayansa yana gani ta gaba. Ya kai da lura annabi ka wuce tunani. Ya kai da lura annabi ka wuce tunani.
gano komai. In ya taka yashi sawunsa ba za ya bayyana ba. Taka dutse sai ya lotse, guji baiwa gashi balarabe amma yana jin yaran kowa. Ya san mai kaɗar sa a ranka ko da baka furta ba. Ya kare kamar ka ba za samu ba. Gashi ummi dukan ilimi shi ya zo da shi. Ya girma rubutu karatu sai dai ai abun shi. Dukkan ilimi ya faɗa sai dai baka sani ba. Ya kirayi wata ya zaga shi kuma ya ɗaya shi. Ya dawo da rana sai da ta tsaya dai jiran shi. Yayi tafiyar dubu a abin da bai wuce awa ba. Hanya kare kamar ka ba za samu ba. Idan ya so zai tashi matacce babu mai hanawa. Duk kayan Allah annabi shi yake rabawa. Za a kai wasu wuta sai ya ce ba za a yi haka ba. Wa zai iya wannan bayan Karimu wayansa? Shi ne zai ceto ran da kowa yana ta kansa. An ba shi kausara bayansa wani bai samu ba. Hanya kare kamar ka ba za samu ba. Wa ya sha da tawaga ta ɗan yatsunsa shan koshi. Wa ya ce ai ruwa aka yi sati ana ta yin shi. Wa ya sanya hannu a ruwa kaɗan aka yi ta shan shi. Wa ake taɓawa Allah yana rarrasar shi. Wa ake rububin tarariyawunsa da gashin shi. Wa Allah ya ara wasu suna aiki da faɗin shi. Wane ran mashar za a tare don a nuna shi. Wane zai amsa wa Allah in yayi tambayar shi. Wane ya ga Allah da rai da jikinsa da zatin shi.